irin wa'anga ƙanana ya ji duka iri na jinin arziki jinin manya jinin kuɗi ni na rinci da Allah da ganin ko wallahi an kusa kai wani lokacin da in canza abokai in canza ƴan mata kai ni wanda ka gani na kusa bude sabon rayuwa Allah to ka ba ta abin mamaki kaɗan daga cikin ƙanana ƙanana attajirin zuri a mu wallahi gona ƙarfi buwa dai buwa buwan gare da ka sani buwa buwan gare ke ya yi kakakin labarin tunan ne a kan buwa to shekaru zai gina mai tuwatar mai baba na shawara na rinka Allah ka san shawarar ya tambayi ya za a iya sai sakwata siminti baba na ce dai sai sakwata siminti duka nawa take to ni mun yi arziki wa wallahi mun yi arziki gina zana mu baraka gani to ta za a yi gani masu kaɗin wanda ku yalisu kuma fadin muna da su ni za ka nama su kuɗi tun da mangal da baba na firamari wai kai da ba abin da aka fi kwari gina wai kai a hakan na haka tunanin wai kai za ka cin min ni kware ku ni kware wallahi to bara gani ko na kika wallahi za ka ga ta canza ni ba ya za a yi ta canza haka to ya yi bara gani ni na ne ka da mu da bohoda ka baba na hafura ma gura sun ka sun hagari wallahi haka nan ina hada ma mu ma muna da masu kudin ga da kai ka gani wallahi wa ka sani wa ka sani wa ka sani kani ka taro ka komo da yarwa to wa ka ni bara da ma ni dai a Abuja ga yarwa wallahi duk dan uwana na cikin Abuja cikin Abuja da wara ka sani cikin Najeriya ga wara da ka sani cikin Abuja Najeriya Abuja banza gaba da Najeriya Abuja na ka takawa amin alaikum salam na ji tun tun kuna ga dole na muka ba dole na muka yi jaba ka kasan babban yaro nake wallahi to babban yaro ni yaro ne ka san kasan manya Najeriya manya nasu manya manya mana manya manya mutane akan ni manya mutane ni da san ko manya mutane to Allah ya tsomin ka cikin Najeriya wani babban mutum guda ka ji tsomin dai manya Najeriya kawai ka ga ne daya na san shekara na san guni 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 ko kai gaskiya ta gara wa guni guni ban san guni ba kai babban mutum ne cewa ki manya mutane wa ai ku guni shawara ku cikin Najeriya shin ka san ko mini ka ta mai kamar mutane wa ba guni ba shin wace irin guni haka ne ina gumi wanda ka dafa a dafa a yi tuwo a yi shinkawa da sauran a ci a ci shi yasa gaba ne gara kai baka ci gaba ba ko ina biti ba tunan da ni sai kai da gani ne ka san baki ni wallahi wallahi har yanzu baki ni kake kai gumi yana darajawa gumi aka bala cikin Najeriya kai ba haushi ni na yi da rasa sanin ka Allah shi wanda na kai lalaci ban ga bisa komai ban bane shi shi dai ci kai dai ci ci daga ci sai tutu ani gumi na sani ani ko gumi dai na sani wani sani Najeriya ne kai kowa ba sai sai gumi ni gumi ko ni sani gumi babu abin da ka sani duniya sai gumi ah gumi babba na gumi babba na wani babba babba da ka sani gumi dai babba da rike da Allah aminu wangara ka gani wangara ka gani ba haushi ci gare ka badan da shafi wallahi ci gare ka badan da shafi Allah ne wallahi ka tashi wallahi ni kamar wangare ka kuna da babban manyan mutane wani gida na abu a cin gumi gumi dai gani ha daren tagare cikin Najeriya ga lokacin nan yayi ni da gumi ko na sanin wallahi ko tambaye ni gumi in yau ka to gumi